Ba ku kuke faɗa kan cewa baya kyautata ma Najeriya ya ɗinke boda ba? To, kowa ba da nashi basira ba? Haka ne. Yawa, kowa da nashi basira. Obasanjo ya yi ya tafi. Babangida ya yi ya tafi. Wane ne Umar ya yi ya tafi. Haka ne. To, kaga kowa da irin nashi. Shi kuma ya ga haka ne watakila mafita. Shi ne ya yi. Ok. To, ina ana ta zargi shi wai talaka suna ta jin yunwa mene. Shi ba Allah ba ne a yi. Haka ne. Shi ba Allah ba ne. Allah ne mai wadata mutane. Haka ne. Annabi na cewa Abdullahi ka sani inna ummata da wujtama'at yanfa'uka bi shay'in. Yace ba Abdullahi mutum bai iya wadata mutum. Haka ne.